Isra'ila na cikin mawuyacin hali domin makaman Isra'ila sun soma ƙarewa kaf. A yau ina tafe muku da bidiyo game da yadda al'umma ke ƙara nuna alamar mutuwar Netanyahu a fili, yayin da zan kawo muku cikakken bayani game da abin da ya faru jiya tsakanin Iran, Amerika da Isra'ila. Rahotanni daga jaridar Semafor sun ce Isra'ila na fama da ƙarancin makaman kariya da ake amfani da su wajen harbo makamai masu linzami, yayin da yakinta da Iran ke ci gaba da tsananta. A cewar jami'an Amurka da suka yi magana da jaridar Semafor, Isra'ila ta sanar da Amurka cewa adadin makamai nata yana raguwa sosai sakamakon yawan harin makamai masu linzami da Iran take kaiwa. Haka zalika, wannan bidiyon tattaunawar tsaro ne da ba a hango Netanyahu ba, ya ƙara ƙarfafa zargin cewa Netanyahu baya raye. Kun gani? Kun gani? Amma har yanzu daga dukkanin majiyoyi masu tushe da na leƙen asiri babu wacce ta tabbatar da cewa Netanyahu ya mutu. Amma rundunar IRGC ta ɗauki alkawarin cewa ko yana raye za ta tabbatar da cewa ta kawo ƙarshensa. Iran ta yi barazana da martani kan kowane hari kan cibiyoyin makamashinta ta hanyar kai hari kan kamfanonin man Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Kamfanin dillancin labaran kasar Tasnim mai alaka da rundunar juyin juya halin kasar ta ce an bato ministan harkokin wajen kasar Abbas na bayyana haka. Idan aka kai hari cibiyoyin man fetur ɗinmu, sojojinmu za su kai hari kan cibiyoyin Amurka ko kamfanonin da ke da hannayen jarin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, in ji shi. Za mu mayar da martani hare-hare, amma za mu ɗauki matakin ganin martaninmu bai shafi fararen hula ba, kamar yadda ya yi ƙarin haske. Kalaman nasa na zuwa ne sa'o'i bayan sojojin Amurka sun kai hari tsibirin Qad mai matuƙar muhimmanci ga Iran. Tunanin kashi 90 cikin 100 na man da ake fitarwa na fitowa ne daga wurin. Sai dai abin mamakin anan, a yanzu ƙasar Amerika ta faɗa da ƙasar Switzerland bayan ƙasar Switzerland ta dakatar da ƙasar Amerika ta sararin samaniyarta, yayin da ƙasar Iran ke ƙara faɗaɗa zafafan hare-hare a ƙasar Isra'ila. Sai dai ƙasar Amerika neman taimako daga ƙasar Ukraine, duk da cewa ƙasar Ukraine ɗin bata daɗe da kwacen kanta ba a hannun abokiyarta wato ƙasar Rasha. A yanzu kuma ƙasar Rasha da ƙasar China za mu iya cewa babbar ƙawa ce ga ƙasar Iran. To masu sauraro, kuke tunani ƙasar Iran na shirin mai da ƙasar Isra'ila? Ku rubuta mana a comment section, amma kada ku shafa'a, ku daure ku danna man alaman following domin na ci gaba da samun ƙwarin gwiwan kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki daya. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai albarka. Ni Usman Dahiru nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba.